wallahi tallahi talaka yanzu je yake kamar ya kai kansa a kasan nan. Wallahi talaka kamar ya kai kansa. To mu ma da muke da dan jarin abin ya gagare mu. Ina ga wanda za a ce ba da komai ma shi ba da jarin ma. Kai. Wani gida abincin nan fa gwara in fara da wuri zan iya faduwa. Fara miji karka faɗi. Ha ba malam. Wata irin rayuwa ce wannan. To bari mu je shi a nan kullum. Kai. Amaliya kin iya miya. Allah. Wai. Da gaske? Kice kin ba ki loda ba. Wallahi ni ma ba loda ba. Ai ni na ce ba zan iya cin abinci ba baka nan. Ka idan haka nake bala'in sai. Wallahi. Wallahi ina son ki. Wayo. Kina ji? Ina jin kamar abincin nan ba akwai daɗi. Allah ko? Wallahi tallahi. Ka ce na iya girki. Kai kin iya girki. Shi yasa nake son ka mai gida saboda faɗin gaskiya. Ai ina baki labari. India. Na'am. Da Allah ya sa za ki je India. Kai ki bari. Da za ki je India ko? Wayo Allah na. To da zan je India me ya faru kuma?